Ya kamata mu ma mu yi la'akari da wasu dukkan mu ban cire kowa ba za a rasa wani a wani waje ba in ba wani ba to wasu in ba wasu ba to dai akalla mutum ɗaya wanda zai kalle mu ya ce ina ma zan samu rayuwa irin ta wani kuma ba su san halin da muke ciki ba kuma mu ma sai mu kalli wani mu ce ina ma mu zama kaza bayan kuma ba mu san halin da suke ciki ba wannan ne saka ɗaya daga cikin malamai yana bayani wata rana a masallaci cewa irin wahalhalun da mutane suke fuskanta Allah ne ya tsara musu lokacin da kuke cikin matsala Allah ya sani shi ya tsara muku hakan wannan ita ce jarabawar ku to mutane suna ta tambayarsa sai ya ce ina so kowane ɗayan ku ya rubuta matsaloli 10 daga cikin manyan matsalolin shi ya saka a cikin wannan hular don haka a duk masallacin duk mutanen da ke sauraron sa duk sun rubuta kuma sun jefa a cikin hular sai kuma ya ce yanzu ina so ku dawo ku ɗauki takarda ɗaya daga cikin hular nan har sai kun yi farin ciki cewa yanzu duk wacce kuka ɗauka kuna so su zama matsalolinku abin da haka yake nufi shine dole ne ku samu matsaloli a rayuwa dole ne a jarabce ku mun rubuta matsalolin kowa dukkansu suna kan takarda kowanne an rubuta a cikin 'yar ƙaramar takarda duka suna cikin wannan hular don haka a lokacin da suka zo da sun ɗau takarda sai su ce a waɗannan matsalolin manya ne bari na mayar da su sai su sake ɗaukan wata a waɗannan ma ai har sun fi waɗancan girma bari na mayar da su kai wai ina ta takardar ne bari in sake duba ta kun fahimci batun to wannan baiwar Allah ce waɗannan matsaloli 10 su ne baiwar da Allah ya tsara dan kai kaɗai Allah ya san za ka iya tsallake su idan da a ce ka san matsalar da mutumin da ke zaune kusa da kai yanzu yake ciki ba za ka so waɗannan matsalolin ba wallahi bar wannan ba nawa bane ba zan iya sarrafa wannan ba haka zaka ji mutum yana cewa wataƙila abu ɗaya ko biyu da kake fama da shi baya fuskantar su sai kaga kamar yana irin wata rayuwa mai kyau amma ba ku gane ba haka bane akwai sauran abubuwan da ma ba ku san su ba ku san wace matsala ba ce kuma suna fama da shekaru Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sauki kuna iya ganin wannan batu ne da ya dace abu ne da ke buƙatar matuƙa zan karkare da abubuwa guda biyu 'yan uwa maza da mata idan kuna da matsalolin kuɗi ko wata nau'in matsala akwai wata muhimmiyar hanya da za ku taimaki kanku ita ce hanyar taimakon wasu abin mamaki wallahu fi auni al-abdi ma kana abdu fi auni aki hadisin yace Allah zai ci gaba da taimakon ka matukar ka shigaltu wajen taimakon wani mu nawa ne in muna da matsalar mu kanmu kadai muka sani ko da baka da shi me ya hana ka kai wa wani murmushi wannan murmushin na iya sa ya ji kamar matsaloli da nauyi da ke kansa sun ragu ka gaishe da mutum assalamu alaikum yaya kake dan uwa ka bashi muhimmanci saboda yana da muhimmanci a wurin Allah suna da muhimmanci ka gaishe su ka kalli ƙwayar idan su ka gaishe su su ji a zuciya cewa wannan kyakkyawar gaisuwa ce ta musulunci hakan ibada ne don haka ba wanda zai iya cewa ni fa talaka ne ba zan iya taimako ba muna maganar taimako da kuɗi ba kullum abin da yafi bawa mutum kuɗi shine a nuna musu mafi kyawun hali da ɗabi'a don zama na ƙwarai a gare su don haka insha Allah wannan lamari ne da babu shakka akwai buƙatar mu inganta shi muna buƙatar mu ƙara kyautata wa juna